Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban speto general na yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma commissioner yan sandan jihar Kano CP Samaila Shaibu Dukko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. To, biyo bayan wato yan sanda na musamman da commissioner yan sanda CP Samaila Shaibu Dukko ya tayar a ƙarƙashin jagorancin OC Anti Daba SP Bashir Musa Gwadabe, tare da basu umarnin lalle lalle a tsaftace jihar Kano ga duk wani nau'i na daba, kwacen waya da sauran aikata laifuka. Ubangiji Allah ya ba mu nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, su 28 da kai suka fito ranar takutaha da makamai iri-iri wanda sun fito ne wato duka harka ta daba su illata mutane, sannan kuma wato su kwaci kayayyakinsu. Wanda Allah ya ba mu nasara, ga su nan dai gaba ɗaya kuna ganin su, an kama su a wurare daban-daban na cikin birnin Kano. Ranar sun fito, ga su nan duk inda muka sami kira akan cewa an ga motsinsu, Allah ya ba mu nasarar mun je kuma wato mun kamo su. Waɗannan abubuwan da kuke gani abubuwan da muka kama su da su kenan. Wannan ga su nan da guraye ne da layoyi, sannan kuma ga wukake kala-kala, har da ma irin waɗanda wato tunda ake kame ma a nan jihar Kano ba taɓa gani irinsu ba. Wanda ga wani ɗan bida nan, ga shi kana ganin wannan dama ka san an yi shi ne da a illata mutum. Ga wani a kusa da shi, sannan ga wata guduma nan, wannan ko giwa za a sara da ita ba a mata adalci ba. Haka zalika kuma ga ƙarafuna kala-kala, ga wani ma ga jini na wuce. To, alhamdulillahi za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Da farko dai bara bi ku ji da kowa ya faɗi da abin da aka kama shi a takaice. Da me aka kama ka? Da wuƙa. Kowa ya faɗi nasa da ƙarfi. Da me naka? Da wuƙa da waya. Kaifa? Kafalu. Kaifa? Wuƙa da tawara. Da ƙarfi? Adda. Dan buda. Kawai faɗi. Dan buda. Wuƙa. Wuƙa. Kokara. Kaifa? Dan buda. Da ƙarfi? Tawa. Na'am? Tawa. Dan buda. To. Dan buda. To. Dan buda da wuka. To wannan da kuke ganin sama shi na musamman ne, domin an ce wai rijal ne mu ba ta shiga. Shi ma gashi ya zo wato hannun yan sanda. Sai da ma ya jiyo mutane guda biyu rauni, yanzu aka sanar asibiti. Na'am? Mutum uku. Mutum uku kafin ma ya zo hannu. Gashi ran kuna ji. Kaifa? Wuka. Wuka. Na'am? Wuka. To. Wuka ce. Da ƙarfi? Zartu. Na'am? Zartu. To. Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce. Na'am? Wuka. Kaifa? Wuka. Taba. Na? Taba. To, kaifa? Wuka ce. Addaje. Wuka. To, kun ji dai da bakin su yadda suka faɗi abubuwan da aka kawo su da su. To, bara mu ɗan tambayi waɗansu daga cikinsu. Me wannan doguwar adda ya fito? Ga wata doguwar adda nan, wannan mai ɗan kala ya fito. Fito, fito, me wannan doguwar adda? Fito. Ɗauki kayarka. Bayan ita kuma da me aka maka? Ɗauki. Duba shi ka ɗauka. Waye mai wannan ɗan bidan? Kai ma ɗan fito gaba tsaya a nan, mai wannan ɗan dogon ɗan bidan? Ɗauki kai ma. Ja baya to. Kai ma ɗan bida zo. Ja baya. To. Ga wata wannan wukar. Mai wannan wukar mai ya fito? Kai rijal lemo matso gaba, dawo gaban nan. Mai wancan dogon ƙarfe ma ya zo. Ga wani dogon ƙarfe nan mai cycle ya fito. Matso nan gabana. Da ƙarfi, me sunanka? Sunana. Ah, da ƙarfi mana. Ali Alasan. Amma ana ce min Ali Canji. Ni ban ji ba. Sunana Ali Alasan. Amma ana ce min Ali Canji. Shekarunka nawa? 27. A ina kake da zama? Ina zaune a Kurna. To, ga ka a hannun yan sanda, ba mu labari mai kai. Na daga su mu gani. A daga su dai. Yawa. To, aje. To, me kai? Na sassari mutane, na sha ƙwaya, na sassari mutane, na yayyanke su da wuƙa. Faɗan daba, bisa mun komai ba. Tsaya to, tsaya mana garaje. Da me ne kake sha? Roti.
da kuma me ina shan roti ne kadai abin da nake sha koma to kai me dan bida zo da gashi sama to aje me sunanka Saidu Umar shekarun ka nawa shekara ta 18 a ina kake da zama a nan unguwar hayin diga wannan karfan nawa yi karfe nawa ne to ba mu labarin abubuwan da ake aikatawa eh wannan karfan da an kera min shi kawai domin in rinka kare kaina wani lokacin kuma ina fada da shi da me da kake sha wiwi ce kawai sai su ba koma kai ma zo da kayanka tawo da shi a haka za ka tawo da shi yauwa to aje to me sunanka Sadiq Sagiru shekarun ka nawa 20 a ina kake da zama rijiyar lemo tudun fulani to ga ka a hannun yan sanda da bire kake sha taba nake sha wace irin taba iya taba ce wannan rari sai yar mu da nake sha to ba mu labarin abubuwan da kake aikatawa iya wannan taba ne nake sha kawai to wannan abin da aka baka da shi wannan abin ranar takuta hani aka kama ni da shi me ka fito yi da shi mun fito ne yawon takuta ha da wannan karfan da wannan karfan ko ba kai ma zo yau aje wukar taka ko aje mazo da sauri me sunanka Zaifa Awalu shekarun ka nawa 23 a ina kake da zama a kurna to ba mu labarin abubuwan da kake aikatawa ina aikata fadan daba a ina a kurna a kurna to ko ba ga wani dan can na ga leke leke ka kai zo nan wanda ya rike hannun nasa zo kai da me aka baka ukace da waya wayar waye ta jama'a me sunanka Suman Dayo shekarun ka nawa 21 a ina kake da zama a da gundi da gundi to me kake aikatawa a can waya to kai ai bakin nan naka ma da me kake sha ta ba nake sha da asiro wace irin ta ba wiwi laifin me kake aikata kace waya a ina kake aikata kwacan waya a cikin da gundi ka kai shekara nawa kana yi ga Allah ya ban dade ba to ka kwaci waya ta kai guda nawa eh ga wanda aka kwata guda 7 sai da mun goba to shikenan to alhamdulillah kamar yadda kuka ji kama waɗannan ba karaman nasara bace yanzu haka dai commissioner ɗin sanda ya bada umarnin a gudanar da binciken kokof akan wannan wato irin waɗannan ta'addancin da suke haka zalika kuma da zarar an kammala bincike gaba daya za a gurfanar da su a gaban kotu domin masu hukunci waɗanda suka taimaka da bayanai aka kai ga nasarar kama waɗannan a wannan rana mu ne musu godiya ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi sannan kuma irin su ɓata gari shawara da muke ba su kawai ma mutun ya tube ya daina yi duk wanda ya ce wai zai zo jihar Kano yayi wannan ta'addanci to ko shakka babu ba za a taɓa shi ba idan mutun kuma ya san ba zai daina ba ya tattare nasa nasa ba ya bar garin ma yafi masa alkhairi kuma muna roƙo Allah ya kare mu daga sharrin su Allah ya kiyaye kuma ya tsare jihar Kano gaba daya da Najeriya da ƙasa ma gaba daya